Yayin da yake buɗe sabon ofishin wanda zai tabbatar da ganin ana biyan haraji kamar yadda ya kamata a nan jihar Kano. Kwamishinan kuɗi na jihar Kano wanda ya sami wakilcin babban sakatare ma'aikatar Hajiya Amina Yusuf ta ce ko shaka ba wani yunkuri zai taimaka gaya wajen inganta harkokin samar da kuɗin shiga a nan jihar Kano. Wannan yunkuri na ɗaya daga cikin ƙoƙari da kuma himma da gwamnatin jihar take yi ƙarƙashin shugabancin gwamna Abba Kabir Yusuf wajen inganta samar da kuɗin shiga na jihar Kano, wanda shi yana ba da dama ganin gwamnatin jihar Kano ta ci gaba da aiwatar da managartan ayyukan da suke da alfanu ga al'umma a lokutan sako da ke na jihar Kano, musamman wajen inganta harkokin shiga. Kwamishinan da kana ya yaba wa hukumar tara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano karkashin shugabanta bisa kokarin da suke yi na inganta samar da kuɗin shiga a nan jihar Kano, wanda ya bayyana yin ƙuri da cewa wani abin a yaba ne. Yana ce ko shakawa na taimaka gwamnatin jihar Kano na ci gaba da samar da ababen rayuwa ga al'ummar jihar ta da ke loko da sako baki ɗaya. Allah ya ƙara wani sa'a, Allah ya tabbatar da alheri, ƙara karfafa su suna ƙoƙari, Allah ya sa wannan ya ƙara ƙoƙarin sosai. Kuma ai ka san shi a private sector ta compliance and enforcement, that is a dinga bin diddigin abu kuma a tabbatar da cewa an yi da su kowa wanda ya kamata ya biya haraji ya biya, to su kuma idan mutum bai biya za su tabbatar da cewa mutum din ya biya kuma ko kamfani. Yayin da yake jawabi a gurin taron shugaban hukumar tattara kuɗin haraji ta jihar Kano, Dr. Zaid Abubakar ya ce an kafa sabon ofishin ne da nufin ganin an karfafa ma'aikatan gwiwa da ci gaba da aikin su kamar da ya kamata wajen inganta harkokin kuɗaɗen shiga. Dr. Zaid Abubakar ya ci gaba da cewa hukumar tattara kuɗin haraji ta jihar Kano ta fito da tsare da manufofi daban-daban da inganta samun da kuɗin shiga a jihar nan, musamman ta inda ta gina wannan sabon ofisin ta samun musu da kayan aikin zamani domin karfafawa ma'aikatan su aikin su kamar yadda ya kamata. Sunan ya nuna sunan wannan yankin na wannan hukuma din compliance and enforcement shine a tabbatar masu biyan haraji su biya abin da ya kamata su biya, wanda kuma bai biya ba a gwada mashi hanyar da za a yi biyan haraji da cikin kwanciyar hankali ba tashi hankali ba. Idan kuma an samu mai biyan harajin da ya nuna bai so ya biya da taurin kai da sauransu, sai a yi gwada mashi abin da hukuma ta tanada domin ya sai. Shi ma a jawabin tun farko a wurin taron, babban darakta da kula da tabbatar da biyan kuɗin haraji bisa yadda doka ta tanada, Alhaji Muhammad Abba, ya ce an kafa ofishin ne da nufin ganin inganta samar da kuɗaɗen shiga a jihar nan, dangance al'umma na bin doka da biyan kuɗin haraji kamar yadda ya dace. Alhaji Abba Muhammad ya yaba gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga ta jihar Kano, Dr. Zaid Abubakar, bisa kokari da kuma gudunmuwa da suke baye ofishin nasa wanda bai ba su dama gudanar da aikin su kamar yadda ya dace, wanda ce hakan ya jawo nasarorin da kungiyar, wanda ya ce ko shakka babu wannan yunkuri ya ba da damar sashen ya cimma nasarori daban-daban a fannin tattara kuɗin haraji kamar da doka ta tanada.